tashin tashina ko yunkurin canza gwamnati ba zai taɓa kawo ƙarshen matsalar Arewa musamman azzaluman shugabanni da ke amfani da gurɓatattun malamai gurin yaudaran mu da sunan addini. Domin sashen samuwar sirrin saituwar matsalar ta samo salsalar asali daga irin tunani da ɗabi'un mu ne ba daga Abuja ko Government House ba. Abinda nake nufi shine muna da 'yan gwagwarmaya da masu wayar da kai irin sa Dan Bello da ire-iren sa a Arewa kuma sun dade suna buɗe mana fayafayan sirrukan yadda ake badakala da zaluntar talakawa har al'umma sun fara kushi da kalar waɗannan bayanai. Abinda kowa yake mararin ya ji yanzu shine ina mafita me abin yi. A maimakon mu yi ta gaba da shugabannin mu muna ihu da zanga-zanga muna faɗin ba mu yadda ba. To me yasa ba za mu dade masa hanyar da suke amfani da ita suke galaba akan makomin da komin su ba? Hanyar ita ce magance matsalar manipulation, wato sarrafa tunani da jujjuya hankulan mu yadda suka so lokacin da suka so dan aikata abin da suka so. Baka tunanin gashi dai kullum hukumomi na kama shugabanni da laifin sata da almandahana, amma lafiya lau wannan shugaba zai sake fitowa ku zabe shi ya zama wani gwamna ko sanata. Tattalin arzikin ku yana karewa, farashin kaya na hauhawa, ana ta kashe iyayenku da ƴan uwanku da ke ƙauyuka ana garkuwa da su, amma kuna ci gaba da hidimomin ku hankali kwance. To kawai saboda tunanin mu yana karkashin sarrafawar su shine ake kira manipulation. Duk wanda ya fika sanin abin da ka fi so da abin da baka so to zai iya sarrafa ka yadda yake so ba tare da ka sani ba. Ya rage nashi ya amfani da shi dan saita ka zuwa abin da ya dace ko kuma ya amfani da shi ta hanya mara kyau domin kansa. Kamar kamfanoni da 'yan kasuwa suna amfani da manipulation gurin canza akalar kasuwa duk yadda suke so, kuma ƙananan 'yan kasuwa su kasa gane me ke faruwa. Amma irin wannan manipulation daga shugabannin Arewa ne ke sawa dan Arewa zaka wani asibiti da mara lafiya babu likita, amma kai damuwar ka dan akida kaza dan wutan samsam baka ka kawo maranka dan fa mutum ba dan akidar ka bane, babu ta inda hakan ke rage ka ko ƙara ka a zahiriyar rayuwarka. Ba shi da haɗi gurin ci gaban ilimin ka, lafiyar ka ko tsaronka. Shi kuma shugaban da shine ke taka rawa kaso da yawa na ci gaba ko durƙushewar rayuwarka da 'ya'yanka ba a koya maka akidar fahimtar sanya ido akan laifukansa ba. Hasali ma daga sadda ya zo ya rarraba muku kekunan ɗinki da shinkafar da dama su suka janyo muku yunwar za ku ta murna kuna kiran sai yayi. Suna amfani da wasu ɓoyayyun dokokin psychology masu ƙarfi gurin baddala tunani kamar cognitive overload. Shine a maimakon a samu al'umma cike da kishi da nuna damuwa akan matsalolin da suke fuskanta a rayuwarsu na yau da kullum, amma sai a cika kwalwarsa da wasu maudu'ai na addini, waƙoƙi da sauran batutuwa masu saurin ɗauke hankalin mutane, inda ya kamata a rika jin muryoyin al'umma akan matsalolinsa, amma an kashe musu zuciya da cewa ba za su iya komai ba su ci gaba da roƙon ubangijin da ya kawo shine zai yayi, inda kuma bai da wata alaka da matsalolinsa na yau da kullum. Suna ta tara jijiyoyin wuya suna faɗa da gaba tsakaninsu. Idan gaskiya ne ai kamata yayi faɗan akidu a koya ma mabiya haƙuri da addu'ar Allah ya bayyana gaskiya. Shi kuma mas'alar shugabanci da ya shafi rayuwar kowa sai a koya ma al'umma nuna damuwarsu. To idan ka yi duba na tsanaki zaka fahimci duka wasu abubuwa da ke faruwa shiri ne da ake raina maka hankali, kuma akwai waɗanda ke cin moriyar haka. Daga lokacin da al'umma suka fara rarraba menene gaskiya kuma menene manipulation, to shine ake kira da samun yancin tunani. Kuma daga lokacin da ka samu yancin tunani, duk sadda wani dan siyasa, malami ko mawaki yayi magana zaka iya gane gaskiya ne ko kuma manipulation ake so a yi. Daga nan kuma ƙasa za ta fara ɗaukar saiti da kanta ba tare da wata fitina ko ta da tarzoma ba. Al'umma ba sa zama bayi dan an ɗaure su da sarƙa, a'a bayi ne abin tausayi idan an mallaka tunaninsu sannan kuma ƙarfafaffun